kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Gidan Mijina na marubuciya Momin Siyama, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a halin yanzu Farhat ba ta da wani manemi, ba wai ba sa kawo mata hari ba ne, kawai dai ba ta sauraron su ne. Asali ma ta tsani kula samari. Tana da aminiya mai suna Khadija, ana ce mata Nana, tun suna yara tare suka taso. Har yanzu Nana su ma talakawa ne kamar su Farhat, sai dai suna da rufin asiri. Ci gaban labarin. Khalil da Abdul haka suka tattauna yadda Farhat take da kyau, shi dai Abdul har yanzu mamakin yadda Khalil ya canza yake. Tashi ɗaya mutum ya susuce a kan mace. Haka dai suka yi ta yi har suka isa ƙofar gidansa. Abdul ya ajiye shi sannan ya nufi hospital ɗin nan don yana da marasa lafiya. Yana shiga ya fara duba su, haka ya kai har Maghrib sannan ya koma gida. Yana shiga ya samu Sabir da Shahid ne kawai a falon. Suka ce bros sannu da dawowa. Ya ce yauwa ina Ami? Suka ce ta tafi gidan Alhaji Sani dubiya. Ya ce oke. Ya juya ya yi fanninsa domin ya huta. Washegari da misalin ƙarfe 5 na yamma Khalil ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda mai mugun kyau. Sai tashin ƙamshi yake yi, ya nufi gidan su Farhat. Yana isa ya yi fakin ɗan nesa da gidan sannan ya samu wani yaro ya ce kai je ka gidan can ka ce ana sallama da Farhat. Yaron ya je da gudunsa yana shiga ya tarar da Farhat da innanta suna hira. Da sallamarsa ya ce wai ana sallama da Farhat. A firgice ta ɗago ta ce ka ce ba ta nan. Yaro har ya juya inda ta kira sa ta ce kai yaro ka je ka ce tana fitowa. Yana fita inda ta ce haba Farhat, ya kamata yanzu kam ki tsaya ki nutsu. Har Allah ya kawo miki miji na gari ki yi aurenki. Amma ke san ba kya so? Duk wanda ya zo sai kin kore shi? Don Allah wannan kam ki tsaya ki saurare shi duk da ban san wane ne ba. Haka Inna ta mata sannan ta gamsu da maganar Inna ta tashi ta ɗauki hijab ɗinta ta yi waje. Yaron yana fita ya sanar wa Khalil bai tana fitowa. Khalil ya zaro naira 100 ya damƙa wa yaron ya ce na gode. Ya tafi a guje yana murna. Khalil ya yi murmushi. Yana tsaye sai ga ta fito cikin shiga na kamala duk da bata yi kwalliya ba, ta yi kyau sosai. Ta iso da sallamar ta Khalil ya amsa mata, ta gane shi sarai. Da suka haɗa ido sai da gabanta ya faɗi. Ta ce ina wuni? Khalil ya ce lafiya, ya su mama da baba? Ta ce suna lafiya. Ya ce alhamdulillah. Na san kin gane ni ko? Ta ce na gane ka mana. Ya ce masha Allah. To dama Farhat ba wani abu bane ya kawo ni illa so da ƙaunar ki. Farhat tunda na fara ganin ki na ji kin kwanta min, ban taɓa kallon mace na ji ina son ta ba sai ki. Da fatan za ki karɓi roƙona. Farhat ta ce ka yi haƙuri sai na yi shawara. Khalil ya ce to zuwa yaushe zan dawo? Dan jin amsata ta ce zuwa rana ita yau. Khalil ya waro idanu ya ce gaskiya ya yi yawa. Ta ce to kwana 5. Ya ce kai kina so ki ji ni a gadon asibiti kenan? Farhat tana murmushi ta ce a kan me? Ya ce saboda ya yi yawa mana. Yanzu dai abin da za a yi gobe iwar haka zan dawo domin na ji amsata, kin amince? Farhat ta ce Allah ya kai mu. Haka Khalil ya ta mata hira tun ba ta sake ba har ta fara maida masa martani. Shi kansa ya yi mamakin kansa ta yadda ya zage yana zuba zance. Sai da aka kira magriba sannan ya bar gurin da washegari kamar yadda ya faɗa. Ya sake komawa, dama ta gama shiryawa zuwansa kawai take jira. Dan yau har 'yar kwalliya ta duk da bata iya kwalliya ba. Duk da dai ba wata kwalliya ba ce, man baki ne kawai amma ta yi kyau. Yana isowa ya aika ta fito sannan ta bashi. Yana isowa ya aika ta fito. Ta bashi amsa. Amma sai dai kuma matsayinsu ba ɗaya ba. Khalil ya ce kar ki damu, ai talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya halicce su. Don haka kar ki sa wannan a zuciyarki. Haka suka yi ta hira har ya bata tsarabar da ya kawo mata. Da ta ƙi karɓa, ya nace a kan sai ta karɓa sannan. Ya shaida mata cewa zai turo domin a san da shi. Ta ce babu matsala. Tana shiga ta shaida wa Inna duk yadda suka yi. Inna jikinta ya yi sanyi da ta ji shi ɗin waye. Saboda su talakawa ne.
Inna ta ce, anya Farhat wannan haɗin ya yi kuwa? Farhat ta ce, to na gaya masa amma ya ce shi sam bai san zancen ba. Sai Inna ta ce, to shi kenan. Bari babanku ya dawo sai mu ji mai zai ce. Farhat ta ce, to. Malam Musa na dawowa Inna ta shaida masa komai. Malam ya ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Tunda shi ne ya gani kuma ya ce yana so ai shi kenan tunda ta amince. Sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Inna ta ce amin. Aliyu ma na shigowa aka shaida masa. Aliyu ya ce Inna gaskiya kar mu zo daga baya a biyar rikice gaskiya. Kun san 'ya'yan masu kuɗin nan kawai a ce masa ya yi haƙuri kawai ya nemi wata. Inna ta ce ni ma kaina haka nake tunani in har shi ya ga zai iya zama da ita ba lallai ba ne danginsa su so ta. Amma dai malam ya ce babu komai. Aliyu ya ce shi kenan. Haka suka fara soyayyarsu gwanin sha'awa kowa baya son ɓacin ran ɗaya. Wani rana Asabar ne Khalil ya samu amminsa da zancen ya samu matar aure. Daga farko Ammi ta yi murna. Cikin murmushi ta ce, ‘yar gidan waye kuma Khalil? Khalil ya ce mahaifinta ba kowa ba ne face malami. Ammi a zabure ta ce, malami? To ba a gidan nan ba. Wallahi kar ma ka fara. Kama sauya tunani wallahi. Yanzu Khalil duk 'ya'yan masu kuɗin da suke ƙasar nan ka rasa wa za ka kawo mana sai 'yar talakawa? To wallahi da sake. Khalil dama ya san hakan zai faru amma ya ce Ammi yarinyar nan tana da hankali. Ga nutsuwa da kamun kai ke kanki wallahi in kika ganta sai ta burge ki. Ta dakatar da shi da wani irin tsawa ta ce za ka tashi ka bani guri ne ko yaya? Ana nuna maka gabas kana komawa yamma? Marar hankali kawai. Khalil ya miƙe jiki a mace ɗaya fanninsa. Ammi ta ja tsaki. Shi ko ya shiga ɗakinsa ya faɗa tunani wai me yasa Ammi ta ƙi jinin talaka ne? Ko ta manta da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a wajen Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Haba Ammi wannan ai jayayya kike da lamarin Ubangiji. Haka ya yi ta yi kamar zai yi hauka a ƙarshe ya ƙudiri niyyar faɗa. Bayan Dadi ya dawo ne Khalil ya zayyane masa komai. Dadi ya ce wai ni me yasa Hajiya ta yi? Wani mai isa Hajiya ta ƙi talaka ne gaskiya wannan abin da take bai dace ba. Amma ka bari. Zan tura baffanka su je su nemo maka aurenta. Ai bata isa ba wannan ai zancen banza ne ka ƙyale ta kawai kar ka sake ka ƙyale ta kawai kar ka sake mata magana akan haka. Khalil ya ce na gode Dadi. Ammi ta kira Nusaiba da Zara ta shaida musu abin da ke faruwa. Zara da murna da ta ce Ammi ashe mun kusa shan biki. Gaskiya har na ji ina ƙaunarta tun ban ganta ba. Cikin tsawa Ammi ta ce ke dalla gafara. Ana ƙugi ta ci makafi kina ganga ta fashe. 'Yar talaka a gidan nan wallahi ba zai yiwu ba. Nusaiba ta ce walla Ammi ki hana shi. Har na ji na tsani yarinyar ma wallahi. Ammi ta ce ke kika tsane ta ko ni? Zara dai ta zuba musu idanu kawai don ita abin mamaki yake bata wallahi. Amma kuma babu yadda ta iya. Haka ta zuba musu idanu tana ji Hajiya na cewa Nusaiba ta binciki gidan su budurwar ko me za su musu oho. Haka rayuwar ta ci gaba wa Khalil babu daɗi. Daɗinsa ɗaya an je an tambayo masa kuma an bashi. Ranar kana ganin fuskarsa ka san yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Haka Dadi sama don yana murna babban ɗansa zai yi aure shi ma zai fara tara jika. A ranar da daddare Dadi yake sanarwa Ammi a firgice ta ce wa aka bashi ba dai 'yar talakawan nan ba. Dadi cikin farin ciki ya ce ita ɗin dai ita ba mutum ba ce? Ammi ta ce to wallahi ba zai yi ba. In auren yake so ga mata nan da dama ya aura mana amma wallahi ba dai waccan matsiyaciyar ba. Dadi ya ce ke Balkisu kar ki ɓata min rai saboda ina cikin farin ciki wannan ai shashanci ne. Aure kamar an yi an gama kuma da 'yar talakawa. Ya kike so ki ɓata rayuwarki da na yaranki akan wani aƙida mara tushe? To ki zauna ki yi tunani ki san abin da kike yi. Ya yi ficewarsa abinsa. Ammi ta ce to wallahi za mu gani sai a yi auren mu gani. Washegari da safe sai ga ƙanwarta ashe a jiya da daddare ta kira ta zayyane mata komai. Ita ma Jamila ta tsani talaka. Nan suka shirya ita da Nusaiba suka nufi unguwar su Farhat. Khalil ne ya shigo ɗakin Amminsa da salama. Ya tsuguna yana Ammi ina kwana. Ammi ta ce da ban kwana ba za ka gani ne. Khalil in ni ban isa da kai ba ko ban isa in sa ka kuma in hana ka ba. Na ɗauka ka bar zancen waccan yarinyar ashe baka bari ba. Ka sa mahaifinka ya tambayo maka? To wallahi ba za a yi auren nan ba ko za ka mutu.
Khalil ya ce, Ami dan Allah ki haƙuri, wallahi muna son juna sosai. Dakata mini. Ni dai na gaya maka, ba da yawuna za a yi bikin nan ba, tashi ka bani guri. Ta daka masa tsawa ya miƙe jiki a sanye. Kun san muskilin mutum sai a hankali, haka ya nufi gidansa Abdul ya je ya zayyane masa komai kamar zai yi kuka. Abdul abokinsa ne ya ba shi tausayi matuƙa, haka yi ta ba shi haƙuri, yana cewa lallaɓa ta za ka yi. Ka san tsoffin nan sai a hankali. Bayan Khalil ya koma gida ne ransa a ɓace Nusaiba da Suhaima kawai ya samu a falon. Yana shiga ya fara dukansu kamar zai kashe su. Sun gama yawonsu da tambaya amma sun kasa samun gidan saboda ba su san mai ake gaya wa Hafsat ba. Sun sha wahala sosai haka suka dawo ba su samu nasarar samun gidan ba. Ammi ta ji haushi sosai da rashin gano gidan amma sun ƙudiri aniya sai sun gano gidan. Zara ta ji daɗi sosai da ba su sami gidan ba. Zara ta lallaɓa ta je ta sanarwa bros ɗinsu cikin mamaki. Me Ammi za su yi da gidan su Farhat? Wannan wani irin ƙiyayya Ammi take yi wa talaka? Zara ta ce wallahi ni ma bros abin yana bani mamaki sosai. Dan ko fim muke kallo in dai na talakawa ne za ta ce sai mun cire. Suna zaune suna tattauna matsalar sai ga Sabiyar da Shahid sun shigo suka ce yawwa bro. A nuna mana antin namu ganta mana kafin ta shigo. Cikin wasa Khalil ya ce an ki a nuna muku wato ba za ku taya ni roƙon Ammi ba. Sabir ya ce ai aikin gama ya gama tunda an riga an baka saura mu sha biki. Ammi ma insha Allahu za ta amince. Khalil ya ji daɗin maganar sosai. Nan ya ɗauko wayar sai ya dinga nuna musu picture ɗin Farhat duk ta yi kyau. Duk da a ƙunshe take a cikin hijab su Shahid sai gwada kyan da suke yi. Haka rayuwa ta ci gaba amma soyayyar su sai ƙara haɓaka take amma har yanzu Ami tana kan bakanta na ba za a yi aure ta ba. Bayan wata 5 yanzu soyayya ta yi nisa tsakanin Khalil da Farhat komai ya kankama. Saura sati ɗaya a kai kayan aure a sha biki. Amma Ami har yanzu ta yi uwa ta yi makarbiya akan ba za a yi auren ba. Abin da ya jawo musu rikici sosai da dadi har tana cewa akan Khalil ya aure Farhat gwara ta bar gidan mahaifinsa. Khalil ya tsorata sosai ya ce wa mahaifinsa dadi ni kam na haƙura da auren Farhat. Zan nemi wata. Dadi ya ce wallahi ba zai yi ba kar ma ka fara aure kamar an yi an gama. In ta ga dama ta fita mana gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Ammi dama burga ta idan ba za ta iya tafiya ba. Ta ce to shikenan wallahi Khalil in har ka yi auren nan ni dai ba da yawuna ba. Dadi ya ce tashi ka je ubana. Aure kamar an yi an gama. Khalil ya miƙe jiki a sanyaye. Dadi ya kalli Ammi ya ce Balkisu. Ban san me yasa kika sauya ba wallahi maimakon ki ƙarfafa masa gwiwa amma ke kike yana shi. Haba Balki kar ki manta. Da mai kuɗi da talaka duk Allah ne ya halicce mu. Dan dai ya tai mata nasiha Ammi kamar ta ɗauka amma dadi yana fita ta bi shi da harara. Tana cewa a yi dai mu gani wallahi in ma an yi. Da ƙafarta za ta fita ta bar mana gidan. Washe gari gagwar Ammi Jamila ta zo gidan Ammi ta gaya wa Jamila komai akan saura sati ɗaya a kai kaya. Jamila ta ce haba yaya Balki yanzu kina nufin shikenan Khalil ba zai auri Suhaima ba. Ammi ta ce kar ki damu insha Allahu sai mun haɗa yaran mu aure. Jamila ta ce ko da yake ki bari a kai kayan kin ga ta nan ne za mu samu damar ganin gidan. Sai mu je mu shuka musu rashin mutunci yadda za su ce an fasa aure. Suka bushe da dariya har da tafawa. An kai kaya lafiya inda Khalil ya haɗa kaya na kecere ni dan ma Ammi ta rage akwati dozin yayi amma sun rage 7 suka kai 5. Sai dai iya wannan ma ta sha kaya na kecere ni dan su inda sun yi mamaki sosai dan kayan sun yi yawa. Da daddare bayan Khalil ya je hira Farhat take masa godiyar kaya. Khalil ya kalle ta ya ɗan harare ta ya ce me na miki kike gode min? Ta ce haba yayana irin wannan kaya haka ai dole na gode maka. Ka yi ƙoƙari sosai. Khalil ya ce haba baby akwati 12 fa kawai. Ai in kika zo gidana sai na ƙara miki dan kina bi na bashin wasu. A firgice ta ce akwati 12 kuma? Akwati 5 dai. Ya zaro ido sai kuma ya dake ya ce kin kalla da kyau ko ta ce mana. Sai ya ɗan saki fuska ya ce iya haka ne zolayar ki nake yi. Na saka sa dariya amma shi yaƙe kawai yake yi don Ammi ta gama ƙure masa tunani. Haka dai suka ɗan taɓa hira suka rabu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Nobels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.